abin da yake waƙi ne. Ƙasashen Laraba Turawa sun je sun musu fashi, sun yi fashin karatunsu, sun yi fashin maganarsu, sun yi fashin al'adunsu, su Turawa sun ɗauki waɗannan duka. Sai suka leƙa suka gani yanzu shi ruhin musulunci yana ina ne. Abu duk in kana so ka halakar da shi sai ka kashe ruhinsa. Kaje yanzu kan ba inda ruhin musulunci yake kamar ɗariƙu kuma ba kamar tijjaniya. Tijjaniya kuma in za a faɗi tijjaniya a duniya, wato in ka tambayi population na Morocco da population na Algeria da population na Senegal duk ka haɗa su ƙasa uku nan sai su zama wani yanki ne na population na Najeriya. Ya zama Najeriya tana da babban rabo a cikin tijjaniya, ya kamata a sa ta a cikin ƙasar da ake gaba da ita. To saboda kafirai suke gaba da Najeriya, saboda in kuma ka duba kai da kanka in lokacin sallah ya yi ka je ƙasar Larabawa za a ga ba inda za ka samu fili a ƙasar Larabawa lokacin sallah sai cikin masallaci. Masallaci in ka shiga sai ka samu fili a cikin masallaci ba kowa sai makaho sai tsoho sai bako sai mai wanda yake da damuwa su ne za ka gani a cikin masallaci, amma sauran duk fili ne. Amma in ka fito za ka je airport ko za ka je tashar mota ko za ka je wani wuri za ka matsatsi kake gamuwa da su wanda ba za ka gamu da su a cikin masallaci ba. Mu kuma Afirka musamman Najeriya in lokacin sallah ya yi mu cika masallatayya, mu cika rumfuna, mu cika tituna, mu cika ko'ina da ko'ina ka rasa inda za ka yi yawo babu wurin, duk masu sallah sun cika wurin. To saboda haka suka lura suka ga musulunci da yanzu ruhinsa yana cikin ɗariƙa, kowace ɗariƙa musamman ɗariƙar tijjaniya, to suka sa ta a cikin abokan gaba. Amma ba komai tun da yake tana hannun Allah, Allah kuma wal qahir fawqa ibadihi. Allah shine marijayi akan kowa a cikin bayansa, saboda shi ba a rijayarsa, shine mai rijaye. Duk abin da ba shi da kyau Allah ya yi shi a Najeriya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah mun gode wa Allah. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.